kutar umma haniya kun zama 'yan cikin gidan soyayya. Amarya ga makutar umma haniya kun zama 'yan cikin gidan soyayya. Amarya ga makutar umma haniya kun zama 'yan cikin gidan soyayya. Amarya ga makutar umma haniya kun zama 'yan cikin gidan soyayya. Farko na kira sarki Allah wanda ya kage tabbaci ya yi kila. Yi salati ga ɗan adam Abdullah ahali har sahabu sun hau hanya. Amarya ga makutar umma haniya kun zama 'yan cikin gidan soyayya. Mai dubin baiwa ne na ado gwanjanku mai buga tambari akan soyayya. Ita ce tubalin ginin duniya. Ga ango ga amarya sun hau hanya sama. Amarya ga makutar umma haniya kun zama 'yan cikin gidan soyayya. Amarya ga makutar mahaniya kin karɓo gidanki kai kin tada. Dole gurin zama na ma satanda ma'adda makutar amarya mai kunya. Amarya ga makutar umma haniya kun zama 'yan cikin gidan soyayya. Aure na soyayya umma hana amarya makutar shi ne angonki kwarya ta bukwarya. Aure na soyayya umma hana amarya makutar shi ne angonki kwarya ta bukwarya. Aure na soyayya umma hana amarya makutar shi ne angonki kwarya ta bukwarya. Saba Aure na soyayya umma hana amarya makutar shi ne angonki kwarya ta bukwarya. da fari na kira Allah Allahu Allah shi ɗai muke yi wa sallah. Allahu Ya Allah salati ga ɗaga Abdallah Allahu Allah. sa'a hali sahabbansa mazajensu da mata. Aure na soyayya umma hana amarya makutar shi ne angonki kwarya ta bukwarya. Ni ne na ado gwanjanku Ango da amarya mai dubin baiwa mai farar niyya Ango da amarya mai yin batu na soyayya. Ango da amarya. Ko ban faɗa ba kun san ma a gangar mu ta mata sama. Aure na soyayya umma hana amarya makutar shi ne angonki kwarya ta bukwarya. Aure ya kai na soyayya Ango da amarya ga amarya ta bukan hanya. Ango da amarya Umma hani na da alkunya Ango da amarya. kishin gide ki huta a kujerar ki ta gata. Aure na soyayya umma hana amarya makutar shi ne angonki kwarya ta bukwarya. Ga dai amarya ga ango Ango da amarya gurin da albishir ungo Ango da amarya gare ku zai zamo jigo. Ango da amarya. Umma hani kin ya auren so yau kin ciri tuta. Aure na soyayya umma hana amarya makutar shi ne angonki kwarya ta bukwarya. Tilas ki toshe kunnenki Ango da Umma amarya hani sai kin rufe idaninki Ango da amarya sannan ki tausa zancenki Ango da amarya. dan kyautuwar iyalanki maza ko kuwa mata. Aure na soyayya umma hana amarya makutar shi ne angonki kwarya ta bukwarya. Umma hani kin biyo hanya Ango da amarya da aure ki kai na soyayya. Ango da amarya Kin zama fitilar hanya Ango da amarya. da can miji fakin yoshi a yau kin musirata. Haba Da can miji bakin yoshi umma hana amarya makutar shi ne angonki kwarya ta bukwarya. Umma hani kin yi dacen ango Umma na hana madagarci. amarya. Ki rike shi masa biyayya a Umma gidanki hana na amarya. yanci. Kafin ya zo ki gyara masa gundin hana ka makwanci. amarya. Sanyo tuwo a koko da miya ta yi bisa talle. Da can miji bakin yoshi umma hana amarya makutar shi ne angonki kwarya ta bukwarya. Ku tare shawara gun kafa ango na amarya. Ka kare dukkanin aikin matar ka ta aure. Da ci da sha tufafinta na yau banda na baya. Dukansu sun yi yau kan kafa ango na amarya. Haba! Da can miji bakin
yoshi umahana amarya. Mukutar shi ne angonki ƙwarya ta bu ƙwarya. Mamar Umahani ita ma tilas na yabata, zan yi mata baitinta na girma a gurinta. Hajiya magajiya dole na kiranki, don kwake uwa ce ta garba kiranki. Shingide ki zauna a kujerar ki ta mulki, mai iyanki sun tsorata kin sa su mafarki. Sun yi kin gagar kin zama hayaki, bara na sa abokan zama na ki na kirki. Yayan amarya ne Umahana amarya. ina Hajiya Asama'u, Umahana amarya. sai na yi baituka gunki. Umahana amarya. Uwar gida ga gwamnanmu, Umahana amarya. ina Hajiya Hasina, Umahana amarya. ke mako yau da baitinki. Umahana amarya. Mata ga gwamna sanninki, Umahana amarya. baban amarya tilas ne in zo in yabaka. Gwamnan Jigawa mai kirki yau babu irinka, gidanka na zo ni biki domin samun harka. Excellency Badar dan Abubakar, baburin Umahani gimbiyar amarya. Na tambaci bakin yoshi umahana amarya. Mukutar shi ne angonki ƙwarya ta bu ƙwarya. Babar amarya ita ma tilas in yaba, mata baitukan girma sannan in yaba. Hajiya Aisha ƙasa na yi da kaina, tambura na girma ne yau ne jiki, ga tambura na girma ne Umahana amarya. gurin uwar mu mai kima, Umahana amarya. mai taimako guri na Umahana amarya. mai share duka kukanmu. Umahana amarya. Komishina kina aiki, Umahana amarya. Hajiya yalwa sanninki, Umahana amarya. don kwa an buga an barki. Umahana amarya. Mahassadan ki fadawanki, Umahana amarya. Mece kika ce da ni na yi waka. Umahana amarya. Komishina ta matan Jigawa yau baiki da tsara. Haba! Na tambaci bakin yoshi umahana amarya. Mukutar shi ne angonki ƙwarya ta bu ƙwarya. Yan uwan amarya zan sanya, Umahana amarya. ina Amina sanninki, Umahana amarya. yayar amarya mai kima. Umahana amarya. Abdurrahman a gaishe ka, Umahana amarya. yayan amarya sanninka. Umahana amarya. Muhammad kai ma sanninka, Umahana amarya. ga baituka na waƙarka. Umahana amarya. Ina Muhammad sanninka, Umahana amarya. yau na zo gida na gaishe ka. Umahana amarya. Mai dubin baiwa na gwanja ne, Umahana amarya. ni ne na rera waƙen kuwa, Umahana amarya. ga dukka mai san ganina. Umahana amarya. Lambar waya ta zan ba kuwa, Umahana amarya. 080 a fariya, Umahana amarya. 6846 ka sanya, Umahana amarya. sannan ka sanyo 20, Umahana amarya. sai 27 ka sanya. Umahana amarya. Idan ka sanya ka danna, Umahana amarya. mai dubin baiwa za ka ji ni don ba ni labewa. Na tabbaci bakin Sama. yoshi umahana amarya. Mukutar shi ne angonki ƙwarya ta bu ƙwarya. Haba! Sama!